babu laifi. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Wato abin ba wai an samo ne daga manzon Allah kai tsaye cewa manzon Allah yana yi ba samu daga wurin wani sahabi ya jingina maganar zuwa ga manzon Allah ba, sai dai ya tabbata kamar yadda na ambata din anan cewa sayyidina Ali ya kasance yakan yi wankan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Hatta shi Sa'id ibn al-Musayyib akhirul mutaqaddimina kaga ya nuna cewar ne a sallah karama, bai nuna cewa babbar sallah ba tukuna. To amma an yi kiyasi ne da karamar sallah din da babban sallah. Dan haka jama'a an so mutum yayi wanka din kamar yadda ya tabbata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna gabatar da haka. Na biyu at-tajammul shine kwalliya da ado, ka fito fes kai rangadadau ya zama duk wanda ya ganka zai yi murna. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun yi riwaya daga Abdullahi dan Umar yake cewa lalle Umar dan Khattab qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wa manzon Allah ibta hadhi, ka sai waɗannan tufafi na alharini mana ya manzon Allah, tajammal biha, ka rinka ado da ita fil idi wal wufudi, ka rinka sa ta a ranar idi sannan ka rinka tarbar baki da ita. Daga nan ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce hadha thiyabu ko hadhihi thiyabu man la khalaqa lahu, ai waɗannan tufafi ne na wanda ba shi da ainihin wato rabo a wurin Allah madaukakin sarki. To kaga sai na Umar da ya faɗa haka annabi bai ce kai ai ba a ware kaya da ranar idi ba, sai manzon Allah ya shiru sai faɗa mai hukuncin irin waɗannan kaya na alhariri da cewa haramun ne namiji ya rinka sanya shi a matsayin shi na musulmi. To a wannan lokaci ne sai na Umar ya kwashi waɗannan tufafi ya kai ma ɗan uwan shi mushriki, kamar yadda al-Imam al-Mundhir ya fitar, ya ce sunan mutumin Uthman dan Hakim, ya ce sai ya kai masa ya ce kasa, mu musulmi ba ma sawa. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya shiryatar da mu. Wa kana ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance yalbasu ahsana thiyabihi fil idaini, yana sa mafi kyawo daga cin tufafinsa a ainihin idi guda biyu, babba da karama, kamar ibn Abi Dunya, kamar yadda malam ibn Abi Dunya ya ruwaito, wasu isnadahu al-Hafiz fil Fath. Al-Imam al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya inganta isnadin wannan athari na Abdullahi dan Umar a cikin Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari. To sai abu na uku, ta'khirul akli lil mudahhi, mutumin da zai yi ainihin wato layya akwai buƙatar ya jinkirin cin abinci a ranar babbar sallah. To kaga anan banda mutumin da ba zai yi layya ba, kai da ba za ka yi layya ba, in ka na so ka ƙoshi kafin ka tafi. Amma shi wanda ya layyafa ya jinkirta har sai ya dawo sallah. Ina fata mun fahimta da kyau. Al-Imam Tirmidhi da Al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Al-Imam Darimi da Al-Imam Ibn Khuzaima da Al-Imam Daraqutni sun yi riwaya da isnadai ingantattu daga ainihin wato Buraida yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance la yakhruju yawmal fitr hatta yat'am, annabi baya fita a ranar karamar sallah har sai ya ci wani abu, wala yat'am, baya cin komai hatta yusalli yawman nahari, har sai ya yi sallah a ranar babbar sallah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan ya nuna mana lallai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da mutumin da ainihin wato zai yi layya ya jinkirta cin abinci har sai ya dawo daga masallaci. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To ina batu dangane da mutumin da yake da matsala irin ta ulcer ko kuma yunwa tana yawaita galabaita shi, wani da zaran yunwa ta kama sai ga jikin shi yana rawa, to shikenan irin wannan yanayi babu laifi sai ka ci abincinka. Jama'a mun gane, amma dai abin da aka fi so shine ka je sai ka dawo sannan ka ci daga ainihin dabban layyanka. To alaikum salam baba. Sai an yanka abin, in an yanka sai an fede sannan ya samu abin da ke cikin zai gasa sannan ya ci. To in ya ga zai iya haƙuri ya yi, in ba zai iya haƙuri ba ya sha shayi kawai.
ko ya ci tuwon sallah. To za ka jira mai fiɗa ne har ya gama ya ɗauko maka wani abu ka gasa? A'a, in ka yi haka to wannan masha Allah, amma in ba haka ba ka ci abincinka kawai. Ina fata mun gane da kyau. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Mukhalafatu tariq, canza hanya. Na'am. Wai za su iya siyan rago su hudu su yanka? A'a, kai ɗaya za ka siya. Kai ɗaya za ka siya rago da kai da mutanen gidanka duka. Jama'a mun fahimta da kyau. Abinda za ku iya siya ku hudu ko sama da haka wanda ba ku wuce bakwai ba shine saniya ko raƙumi. Ina fata mun gane da kyau. Mukhalafatu tariq, sabawa hanya. Idan ka ba hanya ta hauni, in za ka dawo ta dama. In ga bi ta ƙasan layi, in za ka dawo ka biyo ta saman layi. Idan ka biyo ta main road, to in ka dawo sai ka biyo ta hanyar unguwa. Ya tabbata dai a yayin dawowanka me ka canza hanya. Malamai sun tattauna dangane da ina hikimar canza hanya, to ko ba hikima dai annabi yana yi, za mu tattauna. Da haka kai ne baka gane hikimar ba, annabi ya santa. Balma akwai hikima. Na farko, a tsorata waɗanda suke ba musulmi ba su ga musulmi da yawan gaske. Ɗaya kenan. Na biyu, a gaggaisa da al'umma daban-daban. Ka biyo ta wannan hanyar, kun gaggaisa da al'ummar musulmi, da za ka dawo sai ka bi ta wancan hanyar sai kuka ƙara gaisawa da wasu al'umma. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. An Jabirin qal, Jabir ɗan Abdullahi yake cewa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya kasance idza kana yawma idin, in ya kasance ranar idi ne, khalafa tariqa, sai annabi ya canza hanya. Rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin ainihin wato sahihinsa. Dan haka wannan sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka canza hanya. Ina fata mun gane da kyau. Na biyar, at-takbir. Daga cikin abubuwan da ake so ka rinka yi a ranar idi shine kabarbari. Qala ta'ala fi suratul baqara, Allah ne ya faɗa a cikin suratul baqara a lamban ayata 185 yace walitukabbirullaha ala ma hadakum, sai ku rinka girmama Allah akan abin da Allah ya shiryar da ku. Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, ku rinka ambaton Allah a waɗannan kwanaki ƙididdigaggu, ba su da yawa kwanakin. Ku rinka ainihin wato ambaton Allah. Wannan aya ta 203 kenan. Jama'a mun gane wannan da kyau. To a yaushe zaka fara yin wannan kabarbarin? Shine zaka fara ne a safiyar Arafa, sai ka kare a ƙarshen ranakun yawon sallah. Shikenan kawai. La'asar ɗin ƙarshen ranar yawon sallah ko anan zaka tsaya, shikenan. Wannan idan a babban sallah kenan. Idan a ƙaramar sallah ne kuwa, daga lokacin da za ka tafi masallaci ka dawo, shikenan ka tsaya, shikenan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. To sai na shida, at-tahni'a, murna da ake taya juna. Wane ya barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Ina fata an gane da kyau. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajarin Ahmad ibn Ali ibn Muhammad yake cewa a cikin Fathul Bari, ya rawaito da ya kawo da isnadi kyakkyawa daga Jubair dan Nufair, yace kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabban manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sun kasance idal taqaw yawmal eid, in sun haɗu da juna a ranar idi, yaqulu ba'dhum li ba'd, sai sashi ya rinka cewa sashi, taqabbalallahu minna wa mink, Allah ya karba mana, kai ma Allah ya karba maka. Mana wannan ibada da muka yi Allah ya karba mana. Ina fata mun gane da kyau. To wannan yana da muhimmanci mu gane jama'a. Duk wani abin da ya samu al'ummar musulmi ana so ka ji kai ma ya same ka. Na daga ci akwai ranar idi. Shi yasa hatta haihuwa idan aka yi wa mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zo kai masa addu'a. Sai ka ce masa me? Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakartal wahiba wa balaga ashuddahu aw ashuddaha wa ruzqta birrahu aw birraha. Shikenan.
kaga duk wani abin da ya samu musulmi ana so kai ma ka shiga a matsayinka na musulmi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To ko shin yanzu idan mutum ya faɗi wata sigar ba wannan ba ta yi? Ta yi. Al-maqsud anan shine ya tabbata cewa ka taya murna. Allah maimaita mana ta yi. Allah ya amsa mana ta yi. Baɗin baɗaɗa Allah ya ƙara kawo mu, Allah ya mana albarka, Allah kaza duk irin waɗannan kalmomi ne masu kyau, babu laifi. Me yasa? Saboda ba a samo siga tabbatacciya daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. To sai abu na bakwai shine alghina, waƙe da ake yi ranar sallah daidai ne, babu kuskure a ciki. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun yi riwaya daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha take cewa da khala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ne ya shigo wurina, wa jariyatani tughanniyani, sai ya zama akwai wasu bayi guda biyu su ne mana waka bi ghina'i bu'ath, suna yin waka ta ainihin wato zaburar da sojojin musulmi da yabawa sojojin musulmi. Jama'a mun fahimta da kyau. Fattaja alal firash, annabi da ya ji haka bai ce uffan ba, sai ya kwanta a ainihin mashimfiɗi. Wa hawwala wajha, manzon Allah sai ya juyar da fuskarsa. Wa dakhala abubakar, ana nan sai abubakar ya shigo wurina. Fantaharani, sai abubakar ya daka min tsawa. Wa qala, abubakar ya ce mizmaratu shaitani inda nabi sallallahu alaihi wasallam, ke yanzu sarewar shaitan ne a gaban manzon Allah, zaki sani fa. Fa aqbala alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya fuskanto ya kalli abubakar ya ce da'ahu ma, kai rabu da su, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falamma ghafala, da annabi hankalin shi ya ci gaba da wata aban, ghamaztuhuma, Aisha ta ce sai na tuttunkuɗe su. Fa kharajata, sai suka kama hanya suka fita. Wa kana yawma idin, sai ya zama wannan abin ya faru ne a ranar idi, wanda yal'abu sudanu bid-darqi wal hirabi. Sai ya zama a wannan lokacin akwai wasu baƙaƙen fata suka ɗauki masu da sulkuna suna ainihin wato yin wasu abubuwa waɗanda ka iya cewa wasanni ne, suna ta wasanni saboda sallah, saboda a nuna murna ta ranar sallah. Don haka jama'a, wannan ba laifi ba ne ba. A yi waƙa ranar sallah ya yi daidai, babu matsala akan haka. Illa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta shine kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ma'ana a yi ta kaɗe-kaɗe shine a je a nemo garaya ko molo ko sarewa, ko a je a nemo kalangu, ko a je a nemo jarka, ko a je a nemo irin waɗannan barankacan. An gane? Duk waɗannan tarkace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yarda da su ba. Amma in dai waka ce, na'am, da kore, dukkaninsu manzon Allah bai yarda da su ba. Abin da ya tabbata kawai abu ɗaya ne, ai waka ai wasa, babu laifi akan haka. To tambaya anan shine, yanzu irin waɗannan abubuwa da sarakuna ke yi, su yi hawan kaza, ko shin ya halasta a yi? Ya halasta mana, idan babu cakudin maza da mata, idan kuma za a iya kare mutane lafiyarsu, babu laifi akan haka. Ka zo ka gansu suna tinkis din nan, suna shan wahala, babu komai. To mutum da za gan shi da wani irin rawani gammo guda malam, yi ta shan zafi, ba komai, a kalle shi. Haka ya zo ya ta wahala, cikin shi na zazzagewa yana hawa doki. Wani ka ga ya rike wani abu yanda ka san ibada, to babu komai, ku kalle shi, babu matsala akan haka. Haka nan irin waɗannan wasanni da ake yi na babura ne, na mashina ne, duk babu laifi fa a kalla. Sai dai idan akwai wasa da rayuwar mutane, nan ne kawai haramci zai shiga, ba wai dan asalin abin haramun bane ba. To abubuwa da muke ganin mutane na yi, wannan kuma su ji tsoron Allah su daina. Shine kaɗe-kaɗe da ake yi, wannan kuskure ne. Haka zalika sai kenan 'yan mata da samari sai a je a cakuɗe, a yi ta iya shege ana lalata, ko kuma 'yan ta'adda daga cikin mutane marasa kunya sai su je su rinka ainihin wato sare-sare, suna ainihin abubuwa na barazana ga lafiyar mutane da rayuwarsu. To waɗannan duk kuma abubuwa ne wanda ya kamata a zame su, a cire su daga cikin waɗannan abubuwa baki ɗaya. Amma ba haka ba jama'a, babu laifi.
mata da suke gida su ji tsoron Allah, a je a ɗauko wani takadari Dr. DJ ko? Wato DJ, kaga wannan direct jahannama kenan, ka kalla abu. D din stand for direct, J din kuma stand for jahannama. Wannan kokari yake ya kai mutane jahannama. Da haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu hana matanmu waɗannan munanan abubuwa, amma babu laifi fa a basu su dan wataya fa a wannan yini jama'a, a basu su dan faɗi wasu maganganu masu kyau. Ina fata an gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Na'am malam. Kwana biyu dai, ya kake haka? Kwana biyu. Yawwa. Na'am. Gora biyu? To yadda kai abin da ba kai mana bayani akan cewa idan kai sallar juma'a lokacin azahar din ne da za ka yi sallar ba ko da kai sallar idi shi kenan wannan sallar azahar yayi ba za ka yi ta ba. Haka yake, da kai shi kenan kawai. Ba za ka yi azahar ba. Ba za ka yi ba. Bai gane wani ne ko? Haka ake nufi. Amma wannan abun kamar ya dan so da ni biya ma haka abu wanda ya magana cewa haka idan ka yi idi ana zuwa kuma masallacin juma'a, in kuma baka je juma'a ba idan lokacin sallar juma'a ya kawai za ka yi azahar. To sai ka tambaye shi, a cikin magabata wa ya riga shi faɗin wannan magana? Shi ya faɗa. Lokacin da annabi yake cewa man sha'a minkum falyahdur, wanda ya so ya zo juma'a, wa inna mujamma'una, mu za mu ji juma'ar mu, wa man sha'a falyatruk, wanda bai so ba ya bari. To ai annabi, kaga anan akwai bukatar annabi ya jawabi ya ce amma baka kumanta da azhar. To in ba mutane suna da neman maganganu ba, to ita juma'ar me matsayinta? Ba azhar din bane ba? To aka ce wannan ta dauke maka saboda falalar idi. Ai yana daga cikin falalar idi ai falalar idi aka nuna maka. Dan haka ba za ka yi wata azhar ba. Wannan tattaunawa ne ta wasu malamai, suna maganganu ne amma fa ba su da magabata game da maganganun. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am malam. Wata wanka da ake cewa ba dole ba. Nau'in wanka ya fi ɗaya ne a ranar idin da ake yi. To ban fahimta ba. Wace irin wanka ake yi kafin tafiya idi? Wanka kawai za ka yi wanka na musulunci da aka saba. Wace ce aka ce ba dole ba ce? Ita ɗin ce ba dole ba. Wankan nan na zuwa idi, wankan da ake na musulunci na zuwa idi, ka gane ta? To ba dole ba ce. Ba wai wankan gayu ba. Yo wankan gayu ina romu da in kaga da yadda za ka yi kai. Waye zai tsami? Na wa alaikum salam. Dole ne. Na? Yawwa, shin wanda zai layya akwai abin da yake banta da shi ne? Ka kamar yayi hakuri sai ya dawo ya ci abinci ɗaya kenan. Na biyu, kar ya yanke kumbarsa, kar ya taba duk wani abu na gashi na jikinsa. Shine. Kwana nawa har a sawo a dawo idi mana. Har a dawo idi. Na'am. Kwanakin da aka keɓe za ka yi wanda ba za ka yi ta kuma ba za ka yi aski ba. To kai ba ka da niyyar cewa za ka yi saboda abin da kake so ko da shi. Babu. Sai a gidan daga ƙarshe. Sai ka samu. Sauran kwana biyu sallah sai ka samu. Daga nan sai ka datse. To kwana biyu baka samu, misali kai a naka ba za ma kai layyan ba. To sai aka yi sa'a kuma Allah ya baka saura kwana biyu sallah. To daga nan duk abin da aka ce kar mutum ya yi din nan shikenan kar ka yi. To amma tambaya anan, da mutum zai waɗannan abubuwa ya yanke kaza layyar ta yi mana, sai dai ba haka aka so ba. Ta yi ba dai haka aka so ba. Ina fata mun gane da kyau. Na'am. Ai mun ambata muka ce ka taka da kafa yafi. Har juma'a, zuwa sallar juma'a ka taka da kafa yafi. Har zuwa sallah 5 salawati ka taka da kafa yafi.
haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Wannan yake cewa ina hukuncin wanda ya rasa sallar idi raka'a daya sannan kuma daga bacin ya samu raka'a ta biyu bai samu wannan kabarbarin ba, ya zai rama? Ai dama mun riga mun yi bayanin wannan a takaice cewa ya rama ta yadda take, cewa kaga yanzu zai yi kabarbari guda 5 kenan na raka'a na biyu, saboda duk lokacin da ka samu raka'a cikawa za ka yi, ba wai za ka yi kongogon baya bane ba juyin masa kuma za a yi bai, wacce duk ka samu ita ce ta farko. Yanzu shi yana maganar kabarbarin wanda ya yi su ba fa wancan can kabarbarin na farkon ba, kabarbari na biyu yanzu zai yi guda 5 ba wancan ba. Maganar guda biyu na farko ai shine ya rasa raka'an farko sannan a ta biyu bai samu kabarbarin nan ba, ko kawai ya samu. To ai wannan hamalahul imamu na fahimta, liman ya dauke masa, dan liman yana dauke maka har farilla ma, farilla liman saboda karfinsa sai ya dauke maka. To karatun fatiha ba dole bane, tsayuwa a cikin sallah duk ba dole bane ba, yanayi yakan kai liman ya dauke ma ko bai dauke ma. To balantana kuma wannan, don haka wannan shine amsarsa insha Allah ta'ala. Na'am, ga wancan na'am malam a almajiri. Na'am. Za ka zauna ka ji hudu ba? Ko me? Raka ɗaya. Yawwa za ka zauna ka ji hudu ba mana, kai ma musulmi ne. Hudu ba da ake yi ta sallar idi ba kamar hudu ba ce ta sallar juma'a ba. Ta sallar juma'a wajibi ne in ka je ka zauna ka saurare ta, in ka je kuma karkai wani wasa a cikinta. Ita kuwa ta idi ba dole ba ce saurarenta, idan ka ga dama ka zauna ka ji, idan wani uzuri naman kai ko wani abu naka zai kone ka dawo gida ka duba shi, babu laifi akan haka. Ina fata mun gane da kyau. Now na ga now to shikenan now ga wancan now gaskiya ban sani ba. Alaikun salam. Don Allah wana a jayo hankalin mutane game da kin sanya kayan su waɗanda suka fi kyau kuma suna da shi a ji hankalin mutane game da waɗanda suke da kaya mafiya kyau su kisa a ranar idi kuma suna da su, to mu ji tsoron Allah gaba ɗaya mu rinka sa mafiya kyau, tunda haka aka samu Abdullahi dan Umar yana yi radiyallahu an. Allah ta'ala ya datar da mu. Jama'a wannan shine abinda zamu gabatar insha Allah ta'ala, sai kuma idan Allah ta'ala ya kai mu wani lokaci na gaba, idan mun ƙara kira dangane da abin da ya shafi ainihin wato wata lakca da zamu gabatar, sil zamu ƙara sanarwa din kamar yadda aka sanar insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi ne daidai Allah muke roƙo ya sa mu tarayya aladan shi ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran mu Allah muke roƙo ya yafe mana, ya sa mu manta da wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.